nan shine zai koma yan kusa. Idan ka dawo nan haka shine zai koma kumbotso Gadama kenan. So nan a unguwar Gadama muke. Saboda haka wannan filayen suna kan wannan hanyar. Kun ga layin da zaka shiga direct in ka shigo haka su za su kawo ka har filin. Idan ka shigo haka bidiyon zai kawo ka har inda filayen suke. Kuma nan wannan gidajen da mutane a cikinsu. So in kana so zaka iya saya dan babu nisa zuwa hanya. Saboda ƙarshen katangar nan inda yaran can suke. So a nan filayen suke. Daidai ƙarshen katangar can. Saboda haka za mu nuna maku ne daga titi har kawo inda filayen suke. Saboda haka in ka taho daga titi ko da ƙasa ka taho za ka zo inda filayen suke. So Gadama kenan. Kumbotso local government Kano state. So direct kun gani kuna bina kuna ganin yadda hanya take ko? Mota ko mai girmanta za ta biyo hanyar. Daga titi mai arewa zai iya kawo ka haƙofar gidanka idan ka saya. Haƙofar gidanka. So kun ga nan ga gidaje a gurin. Kun ga nan ga gidaje kun gani a gurin. Yauwa. So har filayen nake so in kai ku gani. Filayen gaskiya sun yi sauƙi sosai. Saboda filin da yake kusa da hanya ba a lungu yake ba. So zai zamanto cewa ya zama mai sauƙi gaskiya. So kun ga filayen nan. Kun gan su? Kun gan su nan. Guda uku ne muke da su a nan gurin. Guda uku ne. Kun gani? Ana sayarwa 800 amma za mu yi wa mutum sauƙi ba zai gagara ba. Kun gan su. 20 by 30 ne dukansu. Guda uku a jere daga nan ga sawun bulo nan gurin. So kun ga nan gashi cikin unguwa ne. Dukkanan da mutane a cikin nan. Sannan wuta ma ta zo. Kun ga guda ɗaya nan daidai nan. Daidai nan guda ɗaya ne. Sannan nan ga guda ɗayan biyu kenan ko? Sannan nan ma ga guda ɗayan uku kenan ko? So kun gan su. Kun gan su. Kai ɗan tsaya min can. Yi baya sosai. Ka tsaya min. Yawwa. Yawwa. To zuwa inda yaran can yake a bayansa akwai guda ɗaya. Sannan sai nan gashi nan wa'annan kwanonin gasu nan. Ɗaya, biyu. So zuwa wannan kaba giginya gata nan. Gashi. So zuwa inda yake ɗanya haka. Wajen giginyan nan. Yawwa so shine guda uku ne gasu nan. Yayi.